Dan kishin ƙasa garkuwan talakawa dan takarar sanatan Kano ta tsakiya Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ce ya ku ƴan uwa ku tuna haƙƙin ku ne zaɓar shugabanni na gari sam hakan ba zai yiwu ba sai da katin zaɓe tabbas za a shawo basilla idan mun zauna a gida mun naɗa hannuwan muna surutai marasa amfani mu yi wa rayuwar mu gata da yankin mu kishin addinin mu tilasta kanmu da ƴan uwanmu mu fita domin sabuntawa ko karɓar sabon katin zaɓe da haka ne za mu ceci rayuwarmu ta gobe ya kai ɗan uwa da ke ƴar uwa ku ji ku sani abokan zamanmu tuni sun mana fintinkau mu yi hattara kada yawanmu ya kasa amfanar mana da komai mu yi kishin addininmu da ƙasarmu musamman ma da yankinmu ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yana wa jama'an Kano fatan alkhairi tare da azumtar ranar Arfa Allah subhanahu wata'ala ya bada ikon yin ibadoji tare da shagulgulan bikin sallah lafiya. Wannan sako ne daga Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura karkashin jagorancin Honorable Ibrahim Shehu Suleiman jikan tafarkin sarkin yakin AA Zaura SS Danko.